انا بوسه دسان كلا سو انسام قربو سمونا زمن كذا اياسي حبيبو بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدي كريم وآلو كذا أصحاب زول المقاي دشي وتجاني لإلاسي أزيم دشيك يا آدم ميقو بالمرومو دشيك يا آدم ميقو بالمرومو شمونا زابا
abubuwar sayida ta ta daura Aisha asken zuciya ta ta nemin zancen kusi in fahimta kamar ta cikin sananin san shehu babu ai kamar ta cikin sananin san shehu babu kishani zuwa shehi kamar dinki ki kai ni dukan mabidin sama dole ya taka tani ni idan baki kai ne babban samun sukuni silaye zuwa ga na kusa kamar kibabu silaye zuwa ga na kusa kamar kibabu sona zaba da sansa yake toho cikina muna zaba adan kana sai boban so daina muna zaba idan na bari na ta kura zuciyana muna zaba habibatu bata nufin tabaro habibu habibatu bata nufin tabaro habibu shi muna zaba shi mai namu da kwari gire da duze ta mai sheshi gari na kusa turare ne mai kamshi wari na shinshini kamshi shehu nake ta guri a don haka dole yabonka nake ta kambu a don haka dole yabonka nake ta kambu shehu na zaba shaqaqin ibrahim gini muna zaba rihewar shewar tijani na kusa tani muna zaba cikin hadarka na kusa kadan isani muna zaba nazam akusan ka da su kauna adibu nazam akusan ka da su kauna adibu she muna zaba kusa da san ka na so insamu zaki cikin watani na yabo in kara shauki yi shehu gare ni kuma na ba ni zauki gana daga baki na madadinsa zaki dukan mabiya na jari kusi mudibu dukan mabiya na jari kusi yan mudibu shehu na saba kusa da san ka na su suna mai ladabi na kunya muna zaba na rinka biyarsa da sauna gaba a baya muna zaba na rinka zuki a wurin dukan masoya muna zaba dukan makiyarsa ina taziri tubu dukan makiyarsa ina taziri tubu na kusa da sanka na so in samu kurmu saboda
Muhammad Buri baba Umm Kulthum kadhalika alaye ashabu Zamzam anan na zaya dan Sheikh Salim Bahashim agobar ji kai Sheikh Adam Karibu agobar ji kai Sheikh Adam Karibu wanda na saba Sabu de zaman kaga